Jama'a na ce an zo gurin, da gaske fa an zo gurin. A ina al'ummar musulmi da ke faɗin duniya da suke da wasuwasi ko kokwanto a kan ƙasar mutanen a Gabas ta Tsakiya, cewa waɗannan abubuwa da suke ba da addinin musulunci da al'ummar musulmai suke faɗa ba. An zo gurin, gaskiya ta yi halinta, gaskiya ta bayyana. Ɗaya daga cikin manyan sanatoci a ƙasar Amurka, Bernie Sanders, ya yi wani jawabi tare da sauran sanatoci, wanda wannan jawabi aƙalla ya kai minti 48 da suke bayyana gaskiya filla-filla da dukkan wani ɗan adam ko mai ruhi ko kuma mai ƙaunar addinin musulunci ya kamata ya je ya saurara ya ji bayanan da suka yi. Bayanan suna da tsaho, ba zan iya kawo muku su kai tsaye a cikin tarjamar da zan yi muku ba a wannan bidiyo, sai dai in ɗauko muku muhimman nukuɗoɗi da suke cikin waɗannan jawabai. Na farko dai Allah ya saka musu alkhairi bisa wani gagarumin yunƙuri da suka yi na dakatar da ƙasar Amurka daga saida ma ƙasar Yahudu makamai da katafiloli na kuɗi kimanin dala miliyan 500 da ƙasar Yahudu ta buƙaci a saida mata. Kun san me za ta yi da waɗannan abubuwa? Za ta yi amfani da su ne gurin rushe ilahirin ƙasar Gaza da kuma yankunan da take ikirarin za ta ƙwata a ƙasar Lebanon a wannan yaƙi da ake fafatawa. Wannan shi ne yunƙurin ƙasar mutanen a kan waɗannan ƙasashe guda biyu. Waɗannan sanatoci, musamman Bernie Sanders, ya jagoranci sanatoci wanda wannan yunƙuri nasu sai da ta kai ga cikin kashi 100 an rinjayi sauran da suke goyon bayan a saida waɗannan makamai da kashi 80, wanda wannan ƙuduri nasu ya samu karɓuwa. A cikin bidiyon nan sun ɗauko tarihi dalla-dalla na baƙin zalunci da rashin imani da rashin tausayi da ake aiwatarwa a kan al'ummar musulmi a Gabas ta Tsakiya da kuma miyagun ƙudurorin ƙasar Yahudu a kan sauran ƙasashen musulmai. Ina gaya maka gaskiya, wataran sai ka tsinci wannan destruction ɗin a kan ƙasar Saudiyya. Ina tabbatar maka da haka, sai ka ga haka, sai ka fara neman ba ɗan Shi'a ba ko ma waye ya taimaka a dakatar da mutanen nan daga baƙin zaluncinsu. Su kuma sauran ƙasashen duniya da suke ɗaure ma waɗannan mutanen gindi, su za su ci gaba da ba su makamai, su za su tsaya musu, su tabbatar duka muradansu da suke so su cimmawa na gina babban ƙasar nan a yankin Gabas ta Tsakiya, wallahi sai ya cika. A yanzu haka ba na iya saka mutane bidiyonsu ne saboda akwai dalilai da dama. Da na sa muku muryar ɗaya daga cikin jagororin ƙasar mutanen da yake cewa bayan kammala wannan yakin a Gaza da Lebanon da Iran, to next Iran ita ce ƙasar Turkey. Me na gaya muku? Babu wata ƙasa yanzu a Gabas ta Tsakiya da ta rage da za ta iya fito na fito da ƙasar mutanen sama da ƙasar Turkey. Idan aka ce babu Iran, babu wani mutum mai sauran makami a Gabas ta Tsakiya da zai iya ƙalubalantar mutanen. To tun yanzu sun fara shirya gada da tarkon da za su tabbatar sai sun mai da ƙasar Turkey abokiyar gabarsu. An fara sa'insa, an fara cece-kuce, ta yadda idan ƙasar Amurka ta taimake su suka shafe ƙasar Iran, yanzu ina ne next destination ɗinsu? Shi ne ƙasar Turkey. Da sun gama da ƙasar Turkey ya rage ba kowa. Ko mutum ɗaya bai rage ba a Gabas ta Tsakiya. Hikimar daddasa base ɗin ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya ba yi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da kare waɗannan ƙasashe. Sun dasa waɗannan base ɗin ne saboda ya zamana in ma akwai wani ɓoyayyen sirri da ƙasashen musulmai suke da shi a cikin ƙasarsu, za su iya sanin ko me yake faruwa. Sannan ga doka da aka riga aka sa ta san zuciya ta baƙin rashin adalci. Wai a ce ƙasarka ce, amma su za su sa maka limitation na abin da za ka iya mallaka a matsayin makami, na abin da za ka iya ƙerawa a matsayin makami, na abin da za ka iya siya a matsayin makami. Idan ba su yadda ba, baka isa ka ƙetare waɗannan dokokin ba. Ƙasashen Larabawa irin su ƙasar Saudiyya, irin su ƙasar Qatar, irin su ƙasar Oman, irin su UAE, tuni sun riga sun sallama, sun bi, sun zama suna yin samina wa ɗana wa ƙasar Amurka akan wannan ƙuduri na sai ta kafa ƙasar mutanen a matsayin babban ƙasar da ita za ta rinƙa hukunci akan rayuwarsu. Da me ake hukunci akan rayuwar mutum a yanzu? Da ƙarfi ne. Idan mutum bai fi ƙarfinka ba, ya isa ya baka umarni ka bi? Ba zai iya baka umarni ba. In kuna ƙarfi ɗaya, ya san cewa idan ya kashe maka mutum ɗaya za ka kashe mai mutum ɗaya, zai kiyaye ka. Amma idan ya sai ya kashe maka 1000, kai da ƙyar ma za ka yi nasarar kashe mai ɗaya, wallahi ka gama yawo. Irin wannan rainin hankalin da ƙasƙanci da rashin kima da daraja
al'ummar musulmi suke fuskanta a Gabas ta Tsakiya a faɗin duniya, wanda wani abin takaici da haushi waɗannan manyan ƙasashen Larabawa da muke ganin su ne jagororin addinin musulunci suka je suka kwanta waɗannan arnan duniyan suna taka bayansu. Yanzu ku duba, Saudiyya ba ta da iko ta mallaki wani babban makami, ba ta da makamin da za ta kare kanta. Su waye wai suke kare ta? Ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ce ta zo ta kafa sansaninta a cikin ƙasarsu. Idan za su siya makami a hannun ƙasar Amurka za su siya? Kuma in za a saida musu da makamin sai abin da aka ga daman saida musu wanda ake ganin ba zai ma iya amfaninsu ba. Iya defense system a gurin ƙasar Amurka suke siya? An hana su su yi alaƙa da wata ƙasa wacce za ta iya taimakon su a harkar tsaro, kamar irin ƙasar China ko ƙasar Rasha. Sai dai sai dai su yi biyayya wa ƙasar Amurka, kuma su rinƙa kwaso kuɗin al'ummar musulmai na duniya ana zuwa ana zuba hannun jari a ƙasar Amurka. Jama'a wannan wani irin ƙasƙanci ne? Ita kuma ƙasar Yahudu me suke mata? A kullum babban burinsu su mai da ita ƙasar da ta zama gagara-badau a Gabas ta Tsakiya, ba wanda zai iya taka ta. A ce ta fi kowa ƙarfin soja, a ce ta fi kowa jami'an leƙen asiri, a ce ta fi kowa iya superiority na jiragen sama. Ƙasar Yahudu tana iya sarrafa jirage sama da 100 a lokaci ɗaya in za ta kai farmaki. Su waye suka saida mata waɗannan jiragen? Ƙasar Amurka. Amma babu wata ƙasar Larabawa da ta isa a saida mata da jirage 100 irin na zamani wanda za ta tsare ƙasarta da su, ko da tana da kuɗin da za ta siya waɗannan jiragen. Yanzu sun riga sun gama nasara akan ƙasashen Larabawa, sun gama da su. Saudi Arabia, Qatar, Oman, UAE da duk sauran waɗannan ƙasashen da kuke gani, na rantse muku da Allah ba za su iya sati ɗaya suna faɗa da ƙasar Yahudu ba, sai ta darkake su ta lalata komai a cikin ƙasarsu. Yanzu su waye kaɗai tallantal a Gabas ta Tsakiya suka haƙura da luxury da jin daɗi da more rayuwa, suka yi ta faɗi tashi sai sun gina ƙasashensu a ƙarfi na soja? Ƙasar Iran ce kaɗai da ƙasar Turkey. To yanzu an yi taron dangi, sai an wargaza ƙasar Iran, an yi kace-kace da ita an gama. Ana gamawa za a dira ƙasar Turkey. Kamar yadda na gaya muku, yanzu sun fara shimfiɗar haɗa rigingimu da sa'insa na cacar baki da mai da ƙasar Turkey a matsayin ƙasa ɗaya tilo yanzu babban maƙiyar ƙasarsu a faɗin Gabas ta Tsakiya. Ta yadda ana gama wannan yaƙi za a zo a ƙirƙiro wani shiri a karya alaƙar ƙasar Turkey da ƙasar Amurka, sannan kuma ƙasar Amurkan ta mara ma waccan ƙasa baya, ta ba ta makamai, kuma ta zo ta tarwatsa ƙasar Turkey. Da ta tarwatsa ƙasar Turkey, yanzu a cikin waɗannan ƙasashen waye ya rage zai iya faɗa da ita? Babu wanda ya rage. Yanzu muradinta na kafa wannan babbar ƙasa a Gabas ta Tsakiya, ta ce dama akwai wani guri a Saudiyya nata ne, yana cikin wannan taswirar tata, za ta yanka. Akwai wani guri a cikin ƙasar Siriya nata ne, za ta yanka. Ga su nan dai ƙasashe na Larabawa duka tana da map wanda za ta kafa grita, kun san me nake nufi, wanda dama waɗannan ƙasashe guda biyu su ne akan gaba da suka hana ta cimma muradanta. Su kuma dama kun san kafirai mayaudara ne. A duniya duk uban da ya bada imani da kafiri sai ya yi kuka, sai ya yi nadama. Maciya amana ne. Rana ɗaya za su iya kware maka baya su koma gurin 'yan uwansu. Saboda haka wannan hikimar da suka yi, suka kafa base a Gabas ta Tsakiya na ɗan lokaci ne. Lokacin da aka gama da Iran, aka gama da Turkey, Gabas ta Tsakiya ta zama tulluwa lebur, to a lokacin fa za su ba waccan ƙasa dama ta ci gaba da cin karenta babu babbaka. Ko kuma al'ummar musulmi kuna kuka, kuna ɓarari, kuna neman waye zai iya taimakon ku, waye zai iya yaƙan muku wannan ƙasar, waye zai iya dakatar da ita daga karya musulunci da take ƙoƙarin yi a faɗin duniya. Lokacin babu. Saboda haka babu makamin da suke amfani da shi sama da rarraba kan mutane ta hanyar aƙida ko ɗan wani ƙanƙanin saɓani su haddasa gaba a tsakaninku. Su kuma babu makami mafi girma da suke amfani da shi sama da alliance, military alliance. Ƙasashensu ba ɗaya ba, yarensu ba ɗaya ba, amma kansu a haɗe yake, a dunƙule. Kowa yana da bambancin manufofinsa, amma sun dunƙule tsintsiya maɗaurin ki ɗaya suna yaƙar wa addininmu. Amma mu kuma me yake faruwa? Yau da addininmu ake rarraba kanmu, da addininmu ake yaƙanmu. A daidai lokacin da wannan bala'i da girman wannan masifa ta tunkare mu, a lokacin mu muna rigimar 'yan Shi'a, muna rigimar Ahlus Sunna, muna rigimar kaza. Wato abin da nake nuna wa mutane, ka kalli girman hatsarin kowa me yake nufi. Idan Iran ƙasa ce ta 'yan Shi'a, tana da wasu manufofi da Ahlus Sunna suke ganin ba za su taɓa bin wannan manufofi ba, kar ka bi manufofinsu, aje su a gefe.
kalli irin gagarumin aikin da suke na sai sun rusa wannan ƙasa, sai sun dakatar da ita daga mugun ƙudurinta. Kalle shi ka mara musu baya. Amma na rantse maka da Allah, su suka raba kan, kuma suka ƙi yadda ko ta halin ƙaƙa kar ma a samu fahimtar juna. Fahimtar juna abin da nake nufi a ce ahlus sunna su bi tafarkinsu na ahlus sunna, 'yan shi'a su bi tafarkinsu na shi'a, amma a haɗe ƙarƙashin inuwa ta mutunta juna da kare muradun gabas ta tsakiya. Tunda asalinmu 'yan yanki ɗaya ne, ya kamata a ce akwai fahimtar juna ta wani yunƙuri na kare kanmu daga baƙin haure. Amma me suka yi? Sai suka zo suka kacacala gabas ta tsakiyan, kowa ya watse, ta yadda yanzu ga shi nan sai sun zaɓi ƙasar da za su far maka, kuma da kai za su yi amfani gurin su tarwatsa ƙasar maƙociyarka. Kamar yadda ahlus sunna suke ta ikirarin cewa an yi amfani da ƙasar Iran an tarwatsa ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa su kansu an yi amfani da su an tarwatsa ƙasar Iran. Duk wanda ka ji yana wannan magana a iyakan ƙasar Iran shi ma bai koma ya duba tarihi ba ne. Lokacin da aka yaƙi ƙasar Iran, waye ya yaƙe ta? Saddam Hussein ne. Waye ƙoƙarin yaƙen ƙasar Qatar? Saddam Hussein ne. To saboda haka a gabas ta tsakiyar sai da suka haɗa rikicin da kowa yake kallon kanshi a matsayin maƙiyin shi. Kuma har yanzu wannan rikicin ne ya kawo wannan lokacin ta yadda in ana faɗa ɗan uwanka sai dai ka yi fatan ma a rusa shi a maimakon a rusa asalin maƙiyinku gabaki ɗayanku. Tunda waɗannan mutanen babu wanda suke so a cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu. Ba sa son 'yan shi'an, ba sa son ahlus sunnan, ba sa son kowa a gabas ta tsakiya, kansu kaɗai suke so, kansu kaɗai suke karewa. To an zo gurin, kun ji ƙudurinsu, sun tura kuɗi dala miliyan 500 katafiloli fa, katafiloli na rushe gine-gine da bama-bamai da za su yi destruction ɗin ƙarasa mutanenmu na Gaza, sannan da wani yanki a Lebanon da suke tunanin za su ƙwata a wannan yaƙi da ake yi, su yi masa tulluwa lebur ya zama yankinsu. Ɗaya daga cikin sanatoci a ƙasar Amurka, Bernie Sanders, wanda shi ne jagoranci dakatar da wannan mummunan ƙuduri nasu, ya zo ya yi dogon bayani filla-filla. Ka je ka saurara, domin idan ka saurara za ka dawo cikin hankalinka, za ka fahimci ina aka dosa. Idan kana munna Iran yanzu ake so a yi destruction, za a zo kan Turkey. Wannan shi ne next move ɗinsu. Idan aka gama da Turkey, ƙasashe irin su Saudi Arabia da sauransu, billahi lazi la ilaha illa hu akan idanka za a far musu, kuma duk duniya babu wanda zai kwace su, domin babu wata ƙasar musulmi da ta rage da za ta iya faɗa da waɗannan mutanen a faɗin gabas ta tsakiya. Wannan shine halin da ake ciki. Idan kana cikin masu wani irin tunani na daban, an tsayar da ƙwaƙwalwarka a guri ɗaya, to ba daga bakin ma musulmi ba, daga bakin ɗan ƙasar Amurka, ɗaya daga cikin manyan sanatoci, sun yi bayanai, ba sanata ɗaya ba, ba sanata biyu ba. Ka je ka bibiya ka ji bayanan da suka yi, za ka dawo cikin hankalinka, za ka gane me ake nufi, za ka gane ba wai iya matsala ta saɓani na addini tun daga zamanin sahabbai a matsalan nan wai ita za ka je ka ɗauko yanzu kana ƙoƙarin sai ka ce kar a goyi bayan wata ƙasa ko ka a mata addu'a ba. Meye abin da ake so a cimma wa yanzu fafar menene manufar mutanen akan gabas tsakiya da sauran ƙasashen musulmi, shi za ka kalla. Saɓani dama kai ka san har a naɗa ƙasa ba za a daina yin shi ba. Har abadan abada a ce za a busa ƙaho, ba za ka rasa aƙidar shi'a ba, ba za ka rasa ahlus sunna, ba za ka rasa 'yan ɗariku, ba za ka rasa wannan rabe-raben a tsakanin al'ummar musulmi ba. To amma a yanzu ita gabas ta tsakiyar da sauran ƙasashen musulmi menene manufar waɗancan a kansu? Wallahi haka sai sun kacacala su gaba ɗaya kuma sai sun yi nasara a kansu. Wannan shine halin da ake ciki. Jama'a, ba ma iya gabas ta tsakiya ba, hatta a nan Najeriya da muke zaune, wannan na ɗaya daga cikin makamin da ake farraƙa mu, ake wargaza mu, ake nasara a kanmu. Ta yadda gashi yanzu yankin arewacin Najeriya namu ne, mallakinmu ne, amma na rantse muku da Allah yanzu gashi kafirci yana nema ya tasirin da mu ɗinnan musulmi iko da wannan yanki yana nema ya gagare mu. Kafiri zai zagi wanda ya ga dama, zai taɓa wanda ya ga dama, amma ba za mu iya masa komai ba, saboda za a kalle mu a matsayin masu tsatsauran ra'ayin addini. Jama'a wallahi ku yi hattara, wallahi jama'a ku yi hattara. Wannan rabe-raben da kuke gani, na rantse da Allah da shi ne ake amfani. Idan aka gama da kowa, to lokacin musuluncin sai dai kai iya gwargwadon fahimtarka, amma a ƙungiyance ko a wani babban organization wallahi baka isa ka yi shi ba. Wallahi wannan shine muradansu, wannan shine abubuwan da suka sa a gaba. Jama'a Allah ya kiyaye, Allah ya karya azzalumai, duk mai nufin addinin musulunci da sharri Allah ka mana maganin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.